soyayya ba kuskure ba yaudara ba, sanayya alkairi ce in har kayan dace, sanayya hanyar ganewa a saka a hanya. Ni ba zan yaudara ba, ko in ci amana in nayi Allah ba zai kyale ba, Allah ba zai bar ni ba, ni ba zan yaudara ba. Ko in ci amana in nayi Allah ba zai bar ni ba, Allah ba zai kyale ba. Yaya zan yi da rayuwa tana so ta samin kishin ruwa, wanda ba karewa wanda ba ya karewa. Wayo Allah duniya, sanayya hanyar ganewa, sanayya hanya ta ɓacewa, amma wasu san ba su gane ba, amma wasu san ba su gane ba, amma wasu san ba su gane ba. Sanayya soyayya ba kuskure ba yaudara ba, sanayya alkairi ce in har kayan dace, sanayya hanyar ganewa a saka a hanya. Ni ba zan yaudara ba, ko in ci amana in nayi Allah ba zai kyale ba, Allah ba zai bar ni ba, ni ba zan yaudara ba, ko in ci amana in nayi Allah ba. Ya Salim! Wallahi ba zan rabu da ita ba. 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 Sai ni kai ka hakura da ita. Domin zuciyata. Domin raina a haɗe ki da zuciyarta. Zuciyata ta makance akan ƙaunarta. Wallahi zan iya rasa raina akan soyayyarta. Kai magana mana! Kai magana! Ya sani na ce kai magana! Ko so kake karsa dan uwanka? So kake karsa shi? Dan Allah ka cece ni. Wallahi ba zan iya rayuwa babu ita ba. Dan Allah, dan Annabi ya sanar ka cece ni. Dan Allah ka cece ni. Wallahi zan iya mutuwa idan na rasa ta. Ina cike da bakin cikin abubuwa da yawa. Ina mamakin wasu. Sannan na bakin cikin wasu. Duk soyayyen da ke tsakaninmu da kai a yau ni ne kake cin kwalar rigata. Har kana kiyarin kashe kanka akan mace, yau kai ne kake daga murya tamkar wani bare. Ya sani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da zan gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sani! Ya sani! Salim! Dadi! Salim! Me same shi? Me same shi? Me faru da shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salim! Salim! Me faru? Salim! Salim! Me faru? Ka faɗa mun mana Alhaji me faru? Salim ya rasu. Ya rasu ka ce? Salim! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Salim! Salim ka tashi Salim! Wai Allah na shiga uku, ta cuce ni. Ta kashe mun yaya.
hasbunallahu wa ni'mal wakil. Salim. Salim. Yusra. Salim. Wato wannan shine abin da ya faru. Mu kuma mun rasa inda za mu bullo wa al'amarin. Ana cikin haka sai Allah ya karɓi ajiyarsa. Alhaji ka yi haƙuri, duk wannan yarinya ce Sila. A'a, kada ki ce haka. Shi duk abin da zai faru da bawa ya riga Ubangiji ya rubuta su ya faru da shi. Babu wanda isa ya ce gashi su ne Sila. Allah ya riga rubuta dama hakan su ya faru. Haka ne. Wannan hukunci ne na Ubangiji wanda shi ne ya san abin da zai faru yau ko anjima ko kuma gobe. Kuma shi kaɗai ya baro kansa sani. Kuma duk duniyan nan babu wata halitta ko wani halitta da ya isa ya canja kudurar Allah. Dadi, Ami, don Allah ku yi haƙuri. Na san dukkanin wannan abin da ya faru laifina ne. Da ban dawo ba. A'a daji, laifina ne. Da hakan ba ta kasance ba. Da Allah kuma shiru. Yanzu duk cikin ku za ku iya gaya min abin da zai faru gobe ko kuma anjima? Ku tashi ku bani wuri. Ku tashi ku bani wuri na ce. Shashashin banza kawai. Mama Hajara, in babu damuwa, muna so ki ba mu dama mu ji ra'ayoyin yaran nan. Ki samu ki je ki zauna ki huta. In an jima za mu yi magana da ki. Na gode. Yawa, shiga ciki ki huta. Alhaji, game da waɗannan yaran me kake gani? Me mafita? Wannan abu sai dai kuma kudura ta Ubangiji. Amma ni a ganina ba na son bi babu. Ma'ana, da Mama Hajara za ta yadda in haɗa Adam da Yusra aure. Da hakan zai samu ceto rayuwarsu duka. Haka ne, ni ma kaina abin da yake damuna a zuciyata kenan Alhaji. Saboda ba na son rasa yara biyu a lokaci ɗaya saboda su. Wallahi. Allah ya samu dace. Ba kuskure ba. Auren mu yana da albarka. Kanka da mun ga maka ba. Wai, ko da na ce. Ku za ka tare da mu. Ke lami ki yayin ni. Na rantse da Allah na daga miki kafa a gidan nan akan mahaifina zai iya kinta ta ki ba. Ni za ka iya ka bara. Ina farawo. Wannan karaman yarinyar tana cin zarafin ka a cikin gidan nan? Tana cin zarafi na ko kai kana cin zarafi na. Hakika ke kin cika mara mutunci. Ai gwara da mutuka saboda kai kake tara mana tafiya a kofin. Kuma tun da ƙato ya harɗe ni mai faɗi na zubar da ruwa na wallahi sai an biya ni. Zan rama maka. Ke lami dama baki da mutunci haka kai. Ashe rashin mutunci ya kai Alhaji. Me ya kai ki gurin sai wani shi karatu bayan da hanya ta baya? Ya ina magana kana yi. Wayo Allah cikina na shiga uku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah cikina. Ba kuskure ba, ba yaudara ba, sanayya alkairi ce, in har ka yi dace, sanayya hanyar ganewa.
hanyar ganewa a saka a hanya ni ba zan yaudara ba ko in ci amana in nayi Allah ba zai kyale ba Allah ba zai bar ni ba ni ba zan yaudara ba ko in ci amana in nayi Allah ba zai bar ni ba Allah ba zai kyale ba yaya zan yi daira. Lafiya? Umma, ba laifina ba ne, ba kuma a son raina hakan ya faru ba. Wallahi umma da na sanin ne gidan Sa'adar da ban amince na zo ba. Yusra wannan kukan ya isa haka. Ki daina cewa laifinki ne, ki daina sawa a ranki laifinki ne, saboda ba ki da dama ta da kaddara. To mama yanzu. To mama yanzu me matsayin aure na da Adam? To, yanzu da sai mun yi magana da Alhaji da Hajiya na ji hukuncin da suka yanke tukunna. Haba mama, yanzu ke baki da ra'ayin kanki kenan? Yusra, kin manta sanadiyyarki suka rasa babban ɗansa a gidan nan? Sai kuka shigo gaba ɗaya. Kuka kallo. Ganin yadda kowa ya dawo haka, na tabbata kuma kun kasa samun sukuni ne kamar yadda mu ma muka kasa samun sukuni. Kuma dukkanku kuna sauraron me za mu yanke na hukunci game da soyayyar Adam da Yusra. Haka ne, ya kamata Alhaji a yanke hukunci akan waɗannan yara domin su za su fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma mu ma hankalinmu zai kwanta. Mama Hajara, kin ga dai irin abubuwan da suka faru. Ko za ki iya gaya mana kafin baban Yusra ya rasu akwai wata wasiya da ya bari, ko za ki iya tunawa? Tunda Adam ya dawo daga karatu, Yusra ta ce min dan gidan nan ne, na san wannan ranar za ta zo. Lokacin da malam yana jinya. Ko bayan ba ni na, ba na son hawa Yusra auren dole. Domin ina son kwanciyar hankali. Amma ina da buri. Wannan ina da buri ta auri ɗan yana Hamza da ke ƙauye ba a ciki. Amma kada ki sanar da ita yanzu saboda ban san halin za ta tsinci kanta a ciki ba yanzu. Amma tana son dan mai kuɗin nan da ya tafi waje karatu. Na sani Hajara, amma kwanciyar hankali yake hango mata. Shiga zuriyar masu kuɗi ba kowace take da daɗi ba, amma idan hakan zai haifar da wata matsala to ki batta ta bi zaɓinta. Insha Allah za ka ga auren Yusra cikin ƙoshin lafiya. Wannan shine wasiya malam na ƙarshe game da auren Yusra. Haka ne, amma in dai wannan shine wasiyar da ma baban Yusra ya bar miki, to ina ga cewa wannan duk matsalar da ake ciki ai mafita ta zo, domin duk abin da muke ciki yanzu wannan wasiyar za ta iya warware mana komai. Gaskiya. Mama Hajara, in babu damuwa, muna so ki ba mu dama mu ji ra'ayoyin yaran nan. Gaskiya. Yusra, menene ra'ayinki game da auren Adam a yanzu? Dadi, idan har hakan ba zai bata muku rai ba, ina so. Kina son me? Ina son zan cika mahaifina burinsa na auren ɗan ƙaninsa Hamza.
kuskure ba yaudara ba, sanayya alkairi ce in har kayo dace, sanayya hanyar ganewa a saka a hanya. Ni ba zan yaudara ba, ko in ci amana in nayi Allah ba zai kyale ba, Allah ba zai bar ni ba, ni ba zan yaudara ba.